Salamu alaikum ya al'ummar Najeriya. Haruna Aliyu Ningi tare da Bauchi Media ke gabatar da wakar PDP jam'iyyata wajen muka sa suna iyata sarauniya. PDP jam'iyyata ban so a zukata mutanen Najeriya ku taso mu rike ta. PDP jam'iyyata ban so a zukata mutanen Najeriya ku taso mu rike ta. PDP jam'iyyata ban so a zukata mutanen Najeriya ku taso mu rike ta. Nace bismillahi jalla Allah makadaici ka taimaki bawanka bunkani ne mabukaci ka kare mu ga hasada da sharrin mamugunci ka bai ikon wasa jami'iyar mabukata. PDP jam'iyyata ban so a zukata mutanen Najeriya ku taso mu rike ta. Ina kwana lafiya kasa ta kutani ku tashi mu ɗebu kara mu daure mu yi danni mazaluntan can suna daniyar mana rauni mu kare kayan mu kar su zo sai mana gita. PDP jam'iyyata ban so a zukata mutanen Najeriya ku taso mu rike ta. Da PDP ce sarauniyar duka jami'iyu mu dauke ta saboda za ta goya mu marayu ruwa ce daga rabana mu burbe ta mu rayu abin alfarin kasar mu kowa ya rike ta. PDP jam'iyyata ban so a zukata mutanen Najeriya ku taso mu rike ta. Idan ba hauka baya mutum zai bigi zirka ta ya zan hau godiya in sauko in bi jaka ruwan da ya hau zo galai da gindi ya ga sauka mu dau tarbiyar uwar mu daidai mu karanta. PDP jam'iyyata ban so a zukata mutanen Najeriya ku taso mu rike ta. Ka PDP girgizar ruwa mai zagal miji da tsoho ko tsohuwa ga yaro da matashi muna son ni'ima ta ya mutum za ya girmishi mu ɗauke ta saboda mu take so ta zuciyarta. PDP jam'iyyata ban so a zukata mutanen Najeriya ku taso mu rike ta. Ma'aikata da suke taron tsaransa da gaba kan wancan jam'iyyar ba zan dau halaka ba macuta ne so suke su samu su yi zamba idan kai magana su ce su ne wa matalauta. PDP jam'iyyata ban so a zukata mutanen Najeriya ku taso mu rike ta. Da PDP zaki zama itacen mu na dashi mutanen Najeriya mu kowa ya dasa shi mu sa a gidajen mu maganin mai mana kyashi muna miki addu'ar mijin da zai kyautata mata. PDP jam'iyyata ban so a zukata mutanen Najeriya ku taso mu rike ta. PDP jam'iyyata bar so a zukata mutanen Najeriya ku taso mu rike ta. PDP jam'iyyata ban so a zukata mutanen Najeriya ku taso mu rike ta. Aina san jama'ar kasar mu yau sun yi tunani da al'ummomin kasar mu kan an mana rauni a yau mun gama shawarar mu dau mai mana danni da fishi mu ga duka talli dogon magabata. PDP jam'iyyata ban so a zukata mutanen Najeriya ku taso mu rike ta. A yau mun gane shirin mutane mafaɗinta ashe yanci bai cikin zukatan mamugunta da ɗancin kuma za mu bi sosai mun hana keta mu nuna wa ƙasar mu don su gane masiyarta. PDP jam'iyyata ban so a zukata mutanen Najeriya ku taso mu rike ta. Da 'ya'yan Najeriya ku taso mu kasance kai 'yan kishin ƙasar mu don kar ta
kazance ku ɗau PDP guda da safe da maraice da PDP don muke kadarar muku bauta. PDP jam'iyyata bar so a zukata mutanen Najeriya ku taso mu rike ta. Zace bana hakinmu ne mu kare matalauta kacin zalimi kudi da sharin mahukunta a bar talaka ya sa abinci ba mai masa keta to ya zaɓi abin da za ya fishe shi mugunta. PDP jam'iyyata bar so a zukata mutanen Najeriya ku taso mu rike ta. Mutanen Najeriya mu zamaran mawuce mutum ya ci gayansa yanzu ba mai masa face idan gayan baniya a samai a fadance a ci shi da yancinsa ya fi daidai mabukata. PDP jam'iyyata bar so a zukata mutanen Najeriya ku taso mu rike ta. Gari ya waye idon mutanen mabuɗe gamun aza sauwar tuwon mu har mun bata ruɗe a kullum ƙofar gidan mu mun bar shi a buɗe a kullum burin mu ɗai rabawa mabukata. PDP jam'iyyata bar so a zukata mutanen Najeriya ku taso mu rike ta. Da PDP ta yi gangami babu tsayawa a yau ta hada runduna ta yamma da barewa da za su yi aiki da gaskiya kuma da iyawa ku sai tini